Na'am. akwai wanda suka fi yawaita a ɓangare mata saboda yanayin halittarmu da Allah ya bambanta. Na'am. Tun a lokacin da na samu da mama na fara ciwo ban haihu shayarwa ma nake ban yi tunanin ko dan saboda ina shayarwa bane ba ka san akwai yanda likita ta ce sauye-sauye a jikin mace idan tana da ciki ko shayarwa ko al'ada na je asibiti aka duba aka ce ba komai ba na dawo ciwo ya cika ba na ƙara komawa asibiti na yi kamar wajen wata 5 ina zuwa asibiti ban gaji ba tukunna wani likita ce to aje a yi mata gwajin wannan yanzu kamar wannan mata da ta bugo watan ta 3 ko 4 tana zaune a gida da shi a jikinta bai kamata ba Wajen 7 mata ce. yawa ya kamata tana ji ta tafi asibiti ba ta san me za a je a duba ba kuma abinda mutane za su lura cewa ita wannan cuta daga gano ta inda ba a fara magani a lokacin ba kafin ka ce me wannan ta je stages 4 ne ko likita ni lokacin da na je asibiti da samun ciwon da zuwa asibiti har na kai mataki na 2 Subhanallah. tana da yawan Yaduwa. yawa so kar a yi wasa a je asibiti. Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.